A kowace duniya ma'abota yin so suna so su kasance da ababen da suke so a kowane irin yanayi. Tunda na fara yin so na yarda cewa zan rayu da abar da nake so a cikin daɗi ko wahala. Na sadaukar da dukkanin farin ciki na ga ita da kuma dukkanin abin da zai zamanto farin ciki a gare ta. Na fi son tafiya da komai saboda ta fi min komai a rayuwata kuma ta yi min komai a rayuwata. Ita ce take ɗebe min kewa a duk lokacin da na kalle ta. Ita ce kaɗai take saka ni murmushi a duk lokacin da na ji ɓacin rai a zuciyata. Haƙiƙa ta zamanto maganin damuwa a kowane lokaci. Ban san wace rana ne za ta zo in ji cewa mun rabu ba, domin ita ɗin gangar jikina ce. Rasa ta kuma daidai yake da rasa rayuwata. Haƙiƙa so na daban ne a cikin zuciya. Tun daga lokacin da na fara kallonta to na ji cewa da ita zan rayu. Don haka ba zan taɓa gujinta ba har abada.